da waɗannan. Annabinmu ya fi na kowa, littafinmu ya fi na kowa, addininmu ya fi na kowa. Waja'alahu lin-nasi dinan ila qiyamis sa'a. Wannan addinin Allah ya sanya shi kadai ne karbabban addini har tashin duniya. La yuqbalu min ahadin siwa. In ba shi ba za a karba wa duk wani wanda ya zo da wani abu ba. Wa takaffala bi hifdhihi lil awwalina wal akhirina ala haddin sawa. Allah ya lamunce kiyaye wannan addini ga na farko da na ƙarshe. Yadda sahabbai suka samu addinin nan intako, haka yake mana yanzu. Yasa naji yan bid'a suna cewa kana ta faɗa akan hadisai, kasan ma hadisan ko yahuda ƙarya ne. Wallahi jama'a, ni ina da yaƙinin duk hadisin da na karanta shi na tabbatar da ingancin shi a bisa ƙa'idojin ilimi ko ina da yaƙinin annabi ne ya faɗi 100%. I have no doubt whatsoever. Annabi ya hayu kan mimbari ya ce mai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi ya hau kan mimbari ya ce innamal a'malu binniyat. Na rantse da Allah, annabi ya faɗi haka. Don in ba mu yi imani da haka ba mu yi imani da Allah ya kiyaye addinin ba. Saboda za zo su ce kana ta jijiyar waya akan hadisan nan, ka sani ma ko ba su inganta ba. Wallahi mu mun koyi ilimin hadisi, ba alfahari muke ba, mun iya. Na rantse da Allah jama'a, yadda na san cewa yanzu na iya aikin technician na jarida, na jona microphone din yana shiga cikin kyamarar nan, na rantse da Allah yanzu muryata tana shiga cikin kyamara ko ba ni da shakka ko haka kuma na koyi kanikancin ilimin hadisi. Na rantse da Allah na gane ya inganta, wallahi ba ni da shakka annabi ya faɗi. Don haka zan mutu zan iya kashewa akan wannan, ba ni da shakka whatsoever. Wallahi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Amma kawai su zo su shakkantar da ku game da hadisan annabi, gobe kuma sai a zo a shakkantar da ku game da mai Qur'ani, jibi kuma sai a zo a shakkantar da ku game da musulunci. Gashi nan sarkin Sakkwato abin da yake faɗi kenan, ce kuna ta faɗa akan addini, ai sai an je lahira za a tabbatar wa yake da gaskiya. In the name of sarkin musulmi. Amma wannan magana da muka jiran nan ta Malam Abubakar Gumi ta wayar da mu. Malam Abubakar Gumi ya ce sarkin Sokoto, aka ce sarkin musulmi, sai ya ce a ai turanci na fasara Sultan of Sokoto, aka ce Sultan of Sokoto, sarkin Sokoto. So mukamin da yake rike da shi ba sarkin musulmi ba ne, sarkin Sokoto, a sarkin musulmi ba ne, Sultan of Sokoto. Haka aka ce, kuma haka na fassara. So na ce sarkin musulmi, to ban san inda na samu mukamin. Ni na yadda da wannan karatun. To yanzu a ce wannan wai yana cewa musulmi kuna faɗa akan musulunci, ai sai an je tukuna lahira za a tabbatar wane ne. Saboda haka jama'a, Allah ya lamunce tsare addinin nan ga na farko da na ƙarshe ala haddin sawa. Ne muku sharhi ne akan da ya ce ala haddin sawa. Yadda Allah ya kiyaye wa sahabbai musulunci ko haka ya kiyaye mana shi. So musuluncin da muke yi shine musuluncin sahabbai, ba wani musuluncin bane. Musamman mu da muke yin salafiyancin nan, muna danganta kanmu zuwa ga salaf, sannan wani shaidani ya zo ya ce mana ai wannan abin da kuke kuna da tabbas ne. Ni dai wallahi ina da tabbas jama'a, na rantse da Allah, ni ba ni da shakka. Duk abin da muke akai wallahi al'azim daidai ne, shine musulunci. Amma muna yin sallah, duk wata gaba ta sallar mu jama'a, tun daga tsayar da kafafuwan mu haka da muke jama'a, muna sawa su fuskanci alƙibla haka. Cikin hadisi ne sahihi ya zo. Me kake tunani?
daga hannu da muke haka cikin hadisi ya zo, daidai da kunnuwa, daidai da kafaɗu. Miƙe yatsu da muke haka ba ma raba su kamar dakuwa a cikin hadisi ya zo. Idanuwanmu da muke harbawa suna kallon wurin sujuda a cikin hadisi ya zo. Jama'a haka muka yi wa sallah irin wannan tsintar, kowace gaba muna da hadisi ingantacce ko ingantattun hadisai. Sannan gama sallah ta annabi sai wani ya ce wai yanzu kana da tabbas wannan? Ina da tabbas, na rantse da Allah. Haka suke bi suna shankantar da ku. Da haka ga sunan sun yi karatu digiri ko masters ko phd, wasu ma daga Madina suka yi ko Misra ko ina ne. Da haka in ya zo ya kawo maka wannan sai kuma ya ce in ma ba kai wannan ban kai wancan yayi. Ka ji hallakake, in kai wancan yayi a gidan uwarwa ka daidaita na annabi sallallahu alaihi wa sallama da na wani son zuciya kuma ka ce wai yayi? Kenan aiko annabi ba shi da ma'ana? A babin karantarwa, ku kiyaye jama'a, a babin karantarwa ko ana karantar da ɗalibai abin da yake daidai ne kawai. To sai kuma a ware babin matsala, in ta faru sai a ce to ga yadda ake. Shine malaman fiqhun su ma suka yi babin farillan alwala, sunnonin alwala, can kuma sai su ce me babu sahawi. To in rafkanuwa ta faru baka yi farillan nan baka yi sunnan nan daidai ba, sai a ce to ga solution. Amma tun farko ba malamin da zai ce to shikenan karanta Fatiha farilla ne, kuma ya ce in ma baka yi ba komai. Abin da suke mana kenan, ga sunan wai ana sa su a tashar sunna, suna rusa sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka zo ka ce wa mutum ya daga yatsan shi ya kada, shine yazo daga annabi, kuma yake ce ma bai ba amma ba komai. What kind of nonsense is this? Kana koya wa mutum tukin mota ka ce to in za a tashi da giya da yake tashi, amma an ka so ka tashi da hudu ma ba komai. Could that be possible? Amma sai ka koya mai da giya da yake tashi. To in aka gama sai kuma ka zo kana statement of problems. Amma in matsala ta tashi ka ji ka ja ta ki to ka rage giya. Amma ba za a ce in ka so ka yi da ɗaya yayi, in ka so ka tashi da uku tayi. Za ta tashi motar? Abinda muke wa addini fa kenan. Gashi nan sai ga an tafi jami'ar islamiyya ta Madina, an ɗauko saurayi an zo an sa shi yana karantar da sallah ko yana karantar da wani abu a cikin tashar wisal. Sai kawo abu daga annabi, sai ya gama kawo WhatsApp. Ɗayan kuma ba zai kawo daga annabi kuma sai ce amma duk wanda ka yayi. Na haka Dr. Ahmad namu na biyu ke gama karatun Bukhari, Muslim, Tirmidhi da sauransu a biyu ke, amma sai zama abin babu tasiri. Saboda me? Sai ya karantar da abin tsaf, mutane sun natsu sun fahimta, sai ce amma an kayi yayi, in ma ba kai ba yayi, sai a ce Allahu Akbar. Wannan barna ce jama'a. It's a waste of time and resources. Saboda haka mu muna karantar da addinin annabi ne, mu ba ma karantar da wallahi fatawa kowa, na annabi kawai muke karantarwa. But in matsala ta faru to sai ka zo mu sai mu ce maka to ga solution. Amma tun farko a ce maka a in kayi wannan din yayi, in ma baka yi ba yayi. Ba a karantar da addini haka jama'a. Ana karantar da abin da yake daidai ne. Kina koyawa kimiyya? To zaki sa gishiri, zaki sa magi, zaki sa yaji, zaki sa kaza. In kika zo kika ɗanɗana miya kika ji ba zaki, to ba za a ce to yayi ba. In kin sa magi yayi, in ma baki sa ba yayi. Ƙarya ne, mijinki zai sake ki ko kuma zai miki kishiya. Uwarki ta cuce ki in ta koya miki miya haka. Abin da suke mana kenan, ina gaya muku wannan abin wallahi tallahi abin takaici ne jama'a. Kamar yadda muke cewa ana karantar da waɗannan abubuwan ne da sunan da'awanmu ta sunna. Kuma wannan abin da ake yi shi yasa aka yi declaring ɗin mu masu zafi ne. Amma kuma kun san wani daɗin kan musulmin Najeriya? Ya fa natsu ne in ka ce mai kaza ko gobe zai ci gaba da yi. Amma inda kanka ka ce to kuma in bai yi ba komai shikenan. Don haka yau har jahilai, duk wani jahili yanzu musulmi miyagu sun bata shi da sabanin malamai. Duk abin da yake in kai mai nasiha ba kyau sai ce to amma ka san akwai sabanin malamai. Ka ji dan iska
buɗe ka karanta mana. A'a wai ya ji malamai ne duk abin da ake suna cewa akwai saɓanin malamai. Shi ma jahili yanzu sai a kalmar. Saboda haka da in ya aske gemu, me yasa ka aske gemu? Annabi ya ce kaza, sai ce to ka san akwai saɓanin malamai. Komai sai a ce akwai saɓanin malamai, komai. Ina tsoron ran da za a ce Allah ɗaya ne, wani ya ce akwai saɓanin malamai. Don haka yana daga cikin ni'ima Allah da Allah ya kiyaye mana addini. Don haka jama'a mu muna yin addini ne original one, addinin annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shi muke yi. Yana nan kuma dinun nabiyyi muhammadin akhbaru ni'mal matiyyati lil fata atharu la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylu wal hadithu naharu فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. haka Imam Ahmad ya ce addinin annabi Muhammad hadisai ne. Ma dalla da saurayi ya sami irin wannan raƙuma mai daɗin hawa, ita ce hadisai. Duk abin da za ka yi annabi yana da ta cewa la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, karka kyamaci hadisi, karka kyamaci masu karatun hadisi. Falarubbama jahilal fata athar al-huda, mai yiwa yaro ya kaucewa shirya. Wa shamsu bazighatul laha anwaru, ga rana nan ta fito ta haskaka. A kowane zamani sai da Allah ya aje malaman hadisi domin su zama hujjatullahi alal alami. Za ku ji cikin tarihin nan da muke karanta, Ibn Taymiyyah ya bayyana a tsakiyar zamani mai duhu game da aƙida, game da fiƙihu, game da ibada, game da siyasa, game da komi. Babu wani abu da Ibn Taymiyyah ya same shi sai da ya zama an canza shi. Ibn Taymiyyah shi kadai ya ga cewa akwai aiki, don haka project ne. Sai ce matakin farko karantarwa, mataki na biyu rubuta littattafai, yaɗawa, sannan na uku shiryawa bala'in da zai biyo baya. Duk wanda bai designing da'awa a haka ba ko, he is not ready for the da'awa. Karantarwa, rubutawa. Karantarwa shine waɗanda ke gabanka su naƙalta. Rubutawa shine saƙon ya tafi nesa kuma ya kai bayan zamaninku, ya kuma zama shaidar yaya kuke da'awa. To sa'an nan ku shirya, za a taso muku, za a ce kuna neman duniya ne, saboda 'yan duniya duk abin da suke su ne don neman duniya ne. To don haka da sun ga kun taso za su ce neman duniya kuke. Qur'ani ya bayyana mana abin da Fir'auna ya zargi Musa kenan. In hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Na biyu, za su taso muku ɗauri, duka, kisa, sharrada ku. Duk sun yi wa Ibn Taymiyyah duka. Sun ɗaura Ibn Taymiyyah, sun bugai, sun sharrada almajiran shi bayan sun hallaka shi a cikin prison. Amma da'awar ta kai labari, yau shekara 18 da ta wuce, ka je ka saurari kaset ɗina, yana nan najin an juye shi a cikin CD. Ina karatun littafin Nurul Albabi na Dan Hodiyo, na ce na yi alkawarin a rayuwata zan sadaukar da rayuwata karantar da littafan Dan Hodiyo da littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shine wannan aikin da nake. Saboda haka duk wanda yake jin tausayi na, ina zaune bana komai, to ya ji tausayin kanshi akan wannan tausayin na da ya ji yayi asarar zuciyar shi. Ni nan ina yin abin da shi ne kawai na gamsu da shi. Duk abin da zan yi yanzu a duniya ko menene ko, to billahi lazi kamar ka ga saurayi ne na cin gauta. Ya kake ganin fuskar shi, yaya zuciyar shi? Saurayi na cin gauta, bala'i ne ya samu kawai, tusgudar rayuwa ne ya faru. Duk abin da zan yi a duniya an ba waɗannan karatuttukan ba ko menene, a cikin kunci nake yi. Wannan ne kawai nake murtahal bal, sarihad damir. Na haka wallahi kun ga wannan karatun yanzu saboda ku ne kawai nake takaita shi. Amma ba haka ba ko
za a yi shi karfe 6 na asuba, a tashi karfe 8, a dawo karfe 10, a tashi 12, a dawo karfe 2, a tashi karfe 4, a dawo karfe 6, a tashi karfe 8. Na rantse da Allah ba zan takura ba har in mutu in zan yi. Ba abin da zai kiba za ka ga ina yi ina lafiya. Amma ɗaliban ne suwaye suka sadaukar da lokacinsu, suwaye da gaske sai karatu. Yasa sai a shekara 10 ana yin littafi. Zamanin su Ibn Taymiyyah su irin waɗannan littafan a cikin kwana 4-3 ake karantar da su. Shikenan. Saboda aikin kenan. Na haka ɗalibi sai tafi wurin malami, bayan shekara 2 sai koma garinsu ya zama malami. Kun ga ba mu san wannan ba a ƙasar nan, shi yasa da muka fita Saudi Arabia muka tafi muna karatuttuka wata 1, wata 2, wata 3, da muka dawo sai ana cewa ina yayi karatu ka tafi ka zauna baka aikin komai. Wala ni jama'a ban damu da wurin kwana ba, ban damu da abinci ba, ban damu da sutura da zan sa ba. Ina wayar gari a Saudi Arabia ban da riyal 1, amma Allah ba na damuwa dan duk abu na san zan ci in koshi. Riga kuma ba ta da kima a wurina tun lokacin har zuwa yau, balle takalmi balle agogo aikin banza. Amma me yake da muhimmanci? Karatun, kuma ka samu wanda zai zaunar da kai ya biya maka. Baya aikin komai sai karatun. Shikenan. Don haka cikin wata 1, wata 2 karatu zaka je kayo mai yawa. Wasu suna nan suna bata lokacinsu sun shekara 17 ba su sauke bulugul maram ba, kai ka je kayo bulugul maram a cikin kwana 7, dole ne su ce ina kai karatu. Amma sun manta ba bulugul maram suke karatu ba, iskanci suke yi, suna bata kansu lokaci ne. An zo an tare an yi karatun bulugul maram awa 1 a mako, ba za a sake yi ba sai bayan wata 3, kuma an je an cika gari da ƙarya mu ne ahlus sunna. Ka duba ka gani adadin lokacin da kake bata wajen wanke rigarka da goge ta da takalminka, kana bata shi wajen koyon ilimi. Daga nan za ka gane sababin zamanka jahili, daga nan za ka gane me yasa sa'o'inka suka tsere maka. Mala yace wa takaffala bi hifzihi lil awwalina wal akhirina ala haddin sawa. Allah ya lamunci tsare wannan addini ga na farko da na ƙarshe daidai wa daida. Yadda Allah ya kiyaye wa na farko addinin nan, haka zai kiyaye wa na ƙarshe. Litaquma alaihimul hujja, domin hujja ta tsaye a kansu. Domin Allah bar addinin ya lalace, mutane suka bauta Allah da lalataccen addini mai za su ce? Allah ai mu an haife mu ne ma addini ya lalace. Idan Allah ya bar al'umma baya tayar da malaman sunna, bid'a ta yi yawa, daga baya mutane suna da hujjar su gaya wa Allah. Amma sai Allah ya kiyaye addinin ko, sannan kowane zamani sai Allah ya tayar da waɗanda za su raya addinin. Muhammadun al-hadi li sunnati ahmada fa ya habbaza al-hadi wa ya habbaza al-mahdi. Kun ji waƙar da al-Amir San'ani yau Muhammad bin Abdul Wahhab yace laqad ja'atil akhbaru, labarai sun zo mana. Ga wani malami ya bayyana yana yada sunnar Annabi Muhammad, an ce mana shi ma sunan shi Muhammad, bai taba ganin Muhammad bin Abdul Wahhab ba, labari ne ya zo mai, amma labarin sai ya zo mishi ta hanyoyi biyu, ta hanyar 'yan bid'a da ta hanyar 'yan sunna, sai kuma labarin da yake shi malami ne sai ya haɗu. Yanzu malaman sunna ba sa iya karɓar labari daga wurin malaman bid'a. In aka je aka ce musu a Kaduna ko a Sokoto, aka ce musu ai Albani yana nan yana jilsatul istiraha, madadin su ce daidai ne, sai su ce kaji ya kawo rikici ba, dan bid'a ne yake baka labari, kai malamin sunna madadin ka gane to ai abin da kake faɗe din ai ni ma akan haka nake kuma daidai ne, ce kaji ya kawo rikici. Ya ce ka gani malam, shi yasa mu ko da yake ba tare muke da ku ba, amma mu ku muka sani ahlus sunna. Muhammadu ibnu Ismail al-Amir al-San'ani mai subulus salam, yan bid'a suka zo suka gaya mishi ai wani mutum ya bayyana a Najat, mun ji shi ma irin karatun ka yake yi. Ya ce me yake cewa? Ya ce haramun ne a kewaye kabari, ya ce haramun, ya ce Allah ya yarda da shi, Allah ya kaza. Sai kuma ga ɗaliban sunna sun je hajji sun dawo, su ma suka zo suka ba da labari. Shi ne ya rera wannan waka, yana cewa laqad ja'atil akhbaru
labarai sun zo mana bi annahu yuhyi sunnata nabiyina, wato wakar da sai yana cewa muhammadun ilhadi li sunnati ahmada, shi wannan muhammad din mai shiryawa ne ga sunna ahmad, sai ce fa ya habbazal hadi wa ya habbazal mahadi. Kai madalla da wannan dan halal, madalla da wanda ike raya sunnar tashi shi ma, ma'ana madalla da muhammad bin abdul wahab, madalla da annabi muhammad. sai ce laqad ankarat kullu tawa'ifi qawlahu, amma duk kungiyoyi sun yi musu maganganun shi, suna nan duk an kai musu labari, kaduna, kano, sokoto, ai albani ya ce kaza, albani ya yi kaza. Madadin a cikin ilimin su da aqida sai su ga to ai wannan abin shine daidai, kuma abin da muke tsammanin albani yake kenan. Amma saboda munafunci da zindikanci ko sai ko su ja baki su shiru ko kuma sai su soki abin. Gobe kuma suna nan sai su sa karatu, in karatu ya zo kan wurin sai ka gansu suna ta mutsu sun rasa yadda za su. An fahimta jama'a?